Wani ɗalibi ne ya ga wani tsohon malaminsa tun a firamare a taron ɗaurin aure. Sai ya je ya yi wa malamin sallama tare da girmamawa, sai yake da malamin, "Ka gane ni kuwa?" Malamin yake a'a, sai ɗalibin yake, "Amma na yi mamaki da kake a'a. Ni ne fa ɗalibinka da ya taɓa sace agogon wani ɗalibi a cikin aji. Kuma bayan mai agogon ya fara kuka, sai ka nemi duk mu miƙe domin a bincike aljuhunanmu. A lokacin ne na gane cewa asirina zai tonu a gaban sauran ɗalibai da malamai, kuma zan zama abin izgili a cikinsu. Kuma za su shiga kirana da sunan ɓarawo. Daga nan kuma mutunci na zai zube kenan har abada." Sai ka umarce mu a lokacin da mu tsaya mu fuskanci bango, kuma duk mu runtse idanuwanmu. Sai ka biyo layi kana binciken aljihunanmu. Lokacin da ka zo kaina kuma ka samu agogon a cikin aljihuna, ka cire. Sai kuma ka ci gaba da binciken sauran ɗaliban har zuwa ƙarshe. Bayan ka gama sai ka ce duk mu zauna, ni kuma a lokacin ina cikin fargabar cewa za ka tona asirina a gaban ɗalibai. Amma sai kawai ka mika wa ɗalibin agogonsa, baka faɗi wanda ya sace shi ba. Kuma duk tsawon rayuwata a makarantar baka taɓa yi mini magana akan al'amarin ba, kuma ban ji ka taɓa gaya wa wani malami labarina ba. Har yanzu dai malam baka tuna ni ba? Malam yaya za ka kasa tunani alhalin ni ɗalibinka ne? Kuma labari ne marar daɗi, ba zai yiwu ka manta da shi ko kuma ka manta da ni ba. A nan sai malamin ya ce, "Ban tuna ka bane, domin ni ma a lokacin da nake binciken aljihunanku idanuwana a rufe suke. Don ba na so in san wane ne ɓarawon." Darasi: ana buƙatar hikima a wurin tarbiyya da koyarwa, musamman ga malamai da sauran jagororin al'umma, kuma a dinga lura da abin da zai zama ƙarshen al'amari. Allah sa mu dace da ƙarshe mai kyau. Don Allah, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai suna 131 TV, to muna roƙonku da ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙararrawa.